masu sauraron mu assalamu alaikum, sallama irin ta addinin musulunci kamar yadda addinin musuluncin ya tanada. A rahotanninmu na yau za ku ji cewa bayan zargin da kotun nan ta koli take yi wa Honorable Alhassan Ado Doguwa na kisan kai da kuma kona wani ofis ɗin hamayyarsu na jam'iyyar NPP a tudun wada da Doguwa kenan. Wata kotun musulunci da ke zamanta a Kano ta kuma ƙara zarginsa da cin mutuncin fuskar al'umma daban-daban kamar irin yaransa da suke rayuwar yau da kullum a jam'iyyar tasu ta APC. To masu mu ku ci gaba da biyo mu ku gyara zama tsaf domin za mu kawo muku cikakken ingantaccen rahoton a wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. To ga cikakken rahotannin namu yana zuwa yayin da Alhassan Ado Doguwa yake cin fuskar wasu yaransa. Kamalu, honorable sir, ina gaya maka ko ka kiyaye ni. Okay, sir. Ka kiyaye ni, ka fita harkata. Okay, sir. Idan ba haka ba ka san na san inda kake har ɗakin uwarka. Gaskiya ne, sir. Wallahi azimu tun da kan mun kai butule ne. Wallahi azimu zan iya ɗaukar matakin da nan raba ka da gidan kudan kutubar ubanka. Ba da wala da kai da Iliya da Nura kun ci kutubar bura ubanku. Kai hakuri. Da kai da Iliya da Nura bura ubanku. Kai hakuri ranka da ni. Kai kamar yanzu kana da mutunci ko da za ka yi wani abu ka buɗe baki ka zage ni. Wallahi tallahi kai ban taba dajin ka ba, Allah ya sani. Wallahi ko da za ka yi wani abu, ko da ma za ka yi wani abu ban halarce wani abu ba, amma idan dai kai uwar ka dan halarta ya ka na wuce wulakanci a gonka. Na da domin a siyasar tarihin siyasar ka babu wanda ya taba maka abin da ya maka. Gaskiya ne. Amma wai ni ne za ka ci mutunci na. Ni ne za ka ci mutunci na. Da rantsa da girman Allah ne kai ban taba cin mutunci ka kuma wallahi ajiya ban taba dajin ka ba, ka tambayi mun safa ka ji. Bayan ka rubuto min tek ni da kai na ba mutane babura ka ce yanzu ne za a ba ku haƙƙinku, kai idan ma ban ba wani babur ba kai dan bura ubanka ban baka ba. Ka ba ni ranka da na gode kuma. To bari ka ji wallahi billahi da la ilaha illa huwa in dai ba tsaki za ku kace ni ba wallahi da azimu in dai ina da rai da Nura dan kare da Audu ina sai dai su takara wata jami'ar sai dai su amma ba APC ba. To an yi ranka da ni asali ma saboda haka ku shirya da kai da su don kutuwar ubanku ku shirya barin jam'iyyar ku batta kuma Allah zai rike mana ita da Allah ku bude mana da kai da shi zan wata da kai da kiyam gani to ai ranka da kana yanzu a malam kai wai dan wani ba ka wai yanzu an zo ana ba su laban sama da wani shekara 4-5 ba a ba su yanzu dan ubanka a siyasar burin da siyasar fala tun da uwarka ta yi ka taba ganin wanda ya taimaki mutane kamar ni. Gaskiya ban taba samun kawar ka ba ranka da ai tun da dama na ka fara kama magana wai Nura ya baka karota ya baka fom tun daga nan da san wallahi azimi ko ba dai ko ba zuba na san munafiki ne kai shi ka ga na fada. A har yanzu dai wata kota a Kano ta ba da belin Honorable Alhassan Ado Doguwa. Wani hoton da kuka gani in takaice muku cikin daren da aka dauke shi yan gari sun je su yi masa jaje abin da ya faru. Kamar da na gaya muku a bidiyon da ya gabata ana zargin shi da hukuncin kisa ne. Mun ga bidiyon wasu da yawa a asibiti wanda su ma suka fito suka ce su gano ne ba jiyau ba wanda su ma sun kone ta sanadiyar abin. Ta ɗaya bangaren Honorable ya fita ce shi bai aikata ba halin shi bane ba sharri ake masa ko sharri ne na 'yan siyasa. Wanda kuma naga masana ilimin law da yawa social media suna cewa ba a sakan wanda ake zargi da laifin kisan kai. Wasu ma suna cewa kotun da aka yi shi kara ne ba ta da hurumi, wasu ma suna ganin da cewa kamar wai 'yan sandan sun kama shi da wuri ba tsaya an tabbatar da shaidu ba. Shin wace doka ce ta ba da umarnin a sake shi duk da ana zargin shi da laifin kisa? Wallahi ban sani ba. Shin ba tabbatar da laifin da ya aikata bane ba? Wallahi nan ma ban sani ba. Ko ma dai menene Allah subhanahu wataala ya bayyana gaskiya ya fito da gaskiya a duk inda take. Allah ya samu dace.